magariran kai dade amin tunda sahe dan hula ne tun karon da nuhin ƙara nace da kan tanan ha ranka ya dade ya hito fada yanzu yana neman izinin magana dan hula ne ranka ya dade mai gari ka san da nan gidan gidan gaskiya ne ka tsaya kai magana mai ma'ana ka ga yamin me ya kawo ka fada ta tunda sahe mai gari tunda sahe ni zo garin gana ka akai mini kwace ashe garin gana ka mutanen bazana a ciki magana ka dan hula ku bar mai hoda dan hula ni fadi zancen ka sai akai kaka kuma bisa ce ni kawo ni saida ni zo ina tafiya ina kilgo kudi na mutum bi suka noho ni suka kwace mini kudi suka bar ni sai sandata mai gari kashin addu'a ko eh karasi addu'a eh kudi sabi sabi haka ko sabi full kudi wallahi kai ne kuna magana kuna dariya haran kun san da zancan haran kai dade mai gari mai gari wadan ga mutum biyu Allah shi musu albarka in ba dan su ba da yunwa ya kase ni su ne suka kira ni suka sai mini tuwo da nama da masa hadda madara suka sai mini Allah shi musu albarka kuma kace ka koshi ko eh ni ci ni kosi wallahi ka ci rabonka shi ne ake ci a cudai guna da manta wadan ka da hagadi ka ga wancan ba barbare ne wanga ko ba adare ne tu ba sanka ne abukan wasakka ne abukan nanginka ne su ne su kai wannan dubara su kai ma wannan aikin in ba kai bihilla ce ba ya za ka zo cikin titi kana kilgan kudi kai sa'a dan inda ba gurme ne ko buzu kudin naka sun baje sam ni ne yaji dogo duk da aka sani dai da wasan kwaikwayo dan ina jin na samu jan shekara 50 ko zuwa 60 ma na theater yau kuma gashi theater kin da za mu tsara shine bisa wasan nangi ko tubastaka abu ne da muka yi gado mai unkwani tubastaka ita kawo yau a ƙasar mu Niger ta hada kanun yan ƙasa duka gaba daya babu tashin hankali sai wasa da dariya tsakanin mu wannan shine unkwanin wasan nangi kada mu yarda wannan abin ya kubuce muna mu karfafa shi yana da unhwani kwarai ku duba yau kasashe jiya ga sun a tashi hankali mu kasan mu lahiya lahiya me ya kawo shi wasan nangi